Akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai. Wato girmama kai dole ne ka girmama kanka, kaka yadda ka bari kowa ya raina ka. Wato yana daga cikin alaman muminai na kwarai shine ba sa bari kowa ya raina su, suna girmama kansu, ba sa tsayawa a inda za a raina su. Tun daga shigansu ba sa yin shiga na kaskanci ta yadda wani zai kalle su ya taka su, sannan kuma ba sa zuwa inda suka san cewa bara a ga mutuncinsu ba. Idan har kana son ka cika mumini mai kima, to sai ka nuna kiman imaninka ta hanyar girmama kanka. Kar ka bari kowa ya raina ka, ka girmama kanka. Sannan kuma akwai bambanci tsakanin girman kai da kuma tsafta. Wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masahabbai wa'azi, sai ya ce musu wallahi duk wanda yake da kwatankwacin kwayan zarra mithqala dharratin min kibrin, duk wanda yake da kwatankwacin kwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba, ko dan da kamshin aljanna ba zai ba. Sai wanda daga cikin sahabbai sai ya daga hannu sai ya ce ya rasulullah, sai ce ka ganin nan yanda ka ganni fes haka nake kullun, kaya na fes kullun ina cikin kamshi, bana son hatta ko da kwara daya taba jikina. Shin wannan ma girman kai ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a'a, ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Sai ce Allah madaukakin sarki mai kyau ne, yana son ku rinka yin kyau. Saboda haka ba girman kai bane in ka sa kaya mai kyau, ka sa shadda mai tsada, ka goge, ka karya hulanka, ka girmama kanka. Ba girman kai bane wannan, kai tsaf. Saboda akwai wani ka'ida da ake cewa cleanliness is close to godliness. Tsaf yana kusa da zamanin kusa da Allah. Yanzu rashin fahimtar addini ne yasa muke ganin kazanta shine kusanci da Allah madaukakin sarki. Idan aka ga mutum shi ya kowa kazanta a anguwanku, sai a ce kai wannan waliyi ne. Gemun shi yana digar da ruwan goro saboda tsabar datti, hulan shi yanda kasan a jika mai ciki ta aihu saboda datti, sai a ce kai wannan waliyi ne. Wato saboda an ma raina Allah, kazami ne ake kusantar da shi. Amma ga mutum fes sai a ce wannan ya cika girman kai, yana tafiya kamar bari taka kasa ba. To ya ce ma tsafta shine girman kai? Ba tsafta bane girman kai. Sannan kuma ba kazanta bane ke nuna cewa kai na kusa da Allah ne. An fahimta ko? Wato akwai bambanci kuma tsakanin kazanta da talauci. Dan kai talaka ne ba a ce kai kazami bane. Akwai wanda talaka ne kuma ba kazami bane. Dan tsimman da Allah madaukakin sarki ya baci zai tsaftace shi ya sa ya girmama kanshi. Wannan ba kazanta bane.